A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna tumfafiya. Shiri mai suna tumfafiya ga wurtaccen shiri ne wanda yake da daɗi sosai saboda ya tara manyan jarumai a cikinsa. Akwai jarumi Shahrukh Khan da Amitabh Bachchan da kuma wannan jarumin da ya fim ɗin Bakin Jaki wato Nagarjuna da kuma shi wannan Shiba wanda ya ja fim ɗin. Shiri ne wanda yake da daɗi sosai kuma babban fim ne kamar irin su Kangin Bauta. Wannan shine kashi na ɗaya. Insha Allah kuma nan gaba kashi na biyunsa zai fito. Idan kana buƙatar kallon wannan shirin ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo idan kana buƙatar kallon wannan shirin. Kuma muna tallata muku group namu na WhatsApp wanda muke tura fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za a same su a cikin YouTube ba. Da yawan mutane suna ganin tallan fina-finai ko postan su amma ba za a samu fina-finan a cikin YouTube ba. Da zaran ka rubuta sunan fim ɗin ba za ka same shi ba. To wannan damar za ka iya samun fina-finai duk fim ɗin da kace buƙata za ka iya samun su a cikin wannan group namu na WhatsApp wanda ake biyan kuɗi. Wannan shine lambar wayar mu. Idan kana buƙatar shiga group namu na WhatsApp wanda ake biyan kuɗi, sai ka ɗauki lambar wayar nan sai ka tuntuɓe mu ta WhatsApp za mu yi maka bayani insha Allah ko ta Telegram duka muna yin su insha Allah. Kuma shiga cikin YouTube mu kamar haka domin kallon wannan shiri mai suna tumfafiya. Yauwa idan ka shigo YouTube kamar haka za ka ga anan za ka ga alamar lakin sai ka danna alamar lakin. Lakin shine zai bada ƙwarin gwiwa da za mu sake kawo muku wani sabon bidiyo. Anan kuma daga wanda kace buƙata za ka rubuta mana comment zai isar mu insha Allah. Idan fim ɗin ya yi maka daɗi sai ka ce wannan fim normal ne kuma idan ba za ka iya kallon wannan fim ba sai ka ce wannan fim ne ba zai iya kallon sa ba ka gane. Anan sai daga wanda ka rubuta zai isar mana ka gane. Wannan shine abin da dole sai ka yi za ka iya kallon wannan fim ɗin. Anan wurin za ka ɗan taɓa wannan wurin za ka gani wannan wurin wajen da aka nuna za ka ɗan taɓa shi da hannu kamar haka. Za ka gani link zai bayyana. Wurin rubutun nan wannan shine link ɗinsa. Kana ɗan taɓa wannan link ɗin nan za ka je ka kalli wannan shiri mai suna tumfafiya ga wurtaccen shiri ne wanda yake da daɗi sosai insha Allah. Anan za ce muku salam ku ji gaba ku kasance da ni kowane lokaci insha Allah idan ka samu dama. Za mu kawo muku fina-finai fassarar Sultan wanda suke da zafi sosai da ma na algaita.